dalilin kashe Captain Maloney. Magajin garin Kafi wanda ya kashe Captain Maloney a wajen ƙarshen shekarar 1902 sunansa Ibrahim Danya Musa, kuma shi ne magajin garin Kafi. Dan uwansa kuma shi ne madakin Kafi Ibrahim. Ko da yake madakin Kafi dan uwan magajin gari ne, duk da haka akwai kishi a tsakaninsu. Su kuma jama'ar garin Kafi sun fi son magajin gari saboda karfin yakinsa da baiwa tasa da kuma shahara tasa a duk arewa. Saboda wannan hali da yake ciki ne madakin Kafi ya dinga Allah ya samu wata kafa da zai raba su da dan uwansa magajin gari Danya Musa. Bai samu wannan ba sai da gwamna Lugard ya naɗa Captain Maloney Rasdan mai kula da Kafi da Nasarawa da sauran abin da ya kewaye su. Tuni dai waɗannan ƙasashe sun san gwamna Lugard ya riga ya kama mulkin Turawa a ƙasashensu, kuma sun yadda sun bi duk sharuɗan da gwamna ya sa musu, musamman sharuɗan hana yin hari don kaman bayi da sauran zalunce-zalunce, kuma da yawa wasu sun bi. To amma daga cikin waɗanda ake jin tsoron ko ba za su iya bin waɗannan sharuɗa ba saboda ƙarfinsu har da magajin garin Kafi, magaji Danya Musa. Saboda haka ne Maloney cikin rangajin da yake na ƙasashen da ke ƙarƙashinsa ya zo Kafi don ya tabbatar da abin da ake zaton magajin yana yi na kai hari cikin wasu ƙabilu da kama bayi. Farkon zuwan Turawa Kafi sun sami sarki Ibrahim, amma suka tuɓe shi suka naɗa Abdullahi ɗan sarki Jibrilu, wanda yake ya tsufa ba iya komai sai su magaji da madaki ne ke yin mulki. To shi Captain Maloney yana tare ne da wasu yaransa biyu, ɗaya mai masa tafinta, ɗaya kuma mai masa abinci da sauran hidima. Su waɗannan samari waɗanda suke Captain Maloney aiki mutanen Kano ne, duk kuma sunansu ɗaya ne. Mai yin Maloney tafinta sunansa Abdu Timtim, wanda kuma yake masa hidimomi sunansa Abdu Jan Riga. Lokacin da Captain Maloney ya zo Kafi tare da waɗannan mutane, sai ya ji sukan da ake magaji ana cewa yana yin hari don sai da bayi. Wataƙila dama can wannan jita-jita game da magaji ta riga ta je kunnen gwamnan Lugard. Wataƙila saboda haka ne ma ya tubo Captain Maloney da umarnin kama magaji, in har magajin ya yarda ya bi umarnin Turawa na hana kaman bayi. To dai ba wanda ya san kowane abu haka yake ko ba haka yake ba a lokacin da Maloney ya zo Kafi. Amma abinda masu labari suka faɗa akan kashe Maloney da magaji yayi shine lokacin da Maloney da yaransa suka iso Kafi, sai madakin Kafi wajen yaran nan Maloney su biyu, wato Abdu Timtim da Abdu Jan Riga, ya yi musu kukan cewa magaji Danya Musa ya dame shi da fitina, kuma gashi yana yin hari yana kama bayi. Madakin ya ce da Abdu su taimake shi sa Maloney ya kama magaji, zai ba su kyauta mai yawa ta kuɗi da kuyangi. A nan matake madakin ya ba su Abdu bujimin sa kyauta, wato su yi so mun taɓa kafin babbar kyautar ta zo. Da Abdu suka gama kullum su na munafunci tare da madakin Kafi, sai suka ziga Maloney suka hau da shi, suka ce lalle ya kira magaji shi masa mutunci a gaban mutane. In ba haka ba shi magaji ba zai daina sai da bayi ba, ko mutanen Kafi ba su yadda Turawa sun fi magaji mulki da yaƙi ba. Da jin wannan ziga sai Maloney sa a kira magaji gabansa. Magaji ya amsa kiran Maloney ya zo gabansa a fadar sarki. Maloney ya ce a tambayi magaji ya faɗi dalilin da ya sa har yanzu yake yin hari yana kama bayi yana sayarwa, bayan kuwa gwamna Lugard tun ya isar da sakonnin haka ga dukkan sarakunan arewa. Da magaji ji wannan zargi sai ya musa, ya ce ai kage ne ake min, tuni ina je na daura yaki zuwa ko ina tunda aka hannun wannan abu, bana zuwa ko ina sai dai gonata. To maimakon tafintan nan na Captain Maloney wato Abdu Timtim ya faɗa wa Maloney amsar da magajin gari ya bayar, sai kawai ya sauya harshensa ya yi tarifi, ya sauya wa magajin magana tasa, kuma ya buɗe baki wajen al'ajabin abin da magaji ya faɗa, har shi Maloney ya zaku da ya ji menene amsar magaji. Da Abdu Timtim ya ga ya samu zakuwar Maloney, sai ya gaya wa Maloney cewa ai shi magaji ya ce ba zai dina sai da bayi ba ko da turanci din ta zo da kanta, ba wai shi Maloney ko gwamnan Lugard ba. To kari irin munafunci da cin amana da Abdu Timtim da Abdu Jan Riga sai kulla tsakanin magaji da Maloney
magaji gane cewa abin da ya bada amsa da shi to ba shi aka gaya Maloni ba. Don haka Maloni ya yi fushi ya ce in ya dawo daga Nasarawa zai kama magaji ya kai shi wajen gwamnan Lugga a masa hukunci. Amma shi Maloni bai gane cewa abin da Abdu ya faɗa ƙarya ne ba, haka magaji ya faɗa. To yaya mutum zai yi da kaddara? To shi magaji dai bai iya turanci ba balle ya yi magana da Maloni shi da shi ba ta hannun tafinta ba, don ya ganar da shi gaskiyar amsar da ya bayar ta zargin da ake masa na sai da bayi. Shi kuma Maloni ta wani bangare bai gane cewa tafintansa Abdu ƙarya yake yi ba, abin da ya gaya masa ba shi magaji faɗa ba. Kuma daɗin daɗawa ma an riga an karkata zuciyar Maloni akan kin magaji da jin haushinsa, saboda haka dole duk abin da aka ce ya yi ko ya faɗa to shi Maloni zai yarda, ba zai tsaya yi wani tunani a kai ba game da kuma tunani cewa ya yarda cewa magaji mutumin banza ne maras imani mai kama bayi mai kin turawa. To da wannan hali aka tashi daga kiran da aka yi magaji. Maloni da yaransa suka tafi Nasarawa da zai in sun zo za a kan magaji. Masu bani wannan labari suka ce lokacin da Maloni ya je Nasarawa sai da ya gaya madakin Nasarawa irin abin da ya ji game da magaji ɗanya Musa. Amma madakin Nasarawa ya ce da Maloni watakila abin da ake gaya masa game da magaji ƙarya ne da munafunci. Kuma ya ce ya kamata Maloni ya yi taka tsantsan da maganar magaji. Amma ina tuni Maloni ya kudirce sai ya kama magaji ɗanya Musa ya masa wulakanci a gaban jama'ar Kafi don kowa ya ƙara jin tsoron turawa. Da kyautu Maloni ya dawo daga Nasarawa sai sa a je gidan magaji Kefi a ce yana kiransa ya zo ya same shi a gidan madakin Kefi don su yi wata shawara. Da aka gaya magaji cewa Maloni yana kiran sai ya ce yana zuwa. Maloni ya zauna kato yana jiran magaji bai zo ba. To mai magaji yake bai zo kiran Maloni da gaggawa ba kamar yadda ya wancan karan. Magaji da ya ji kiran Maloni sai ya san nesa ta zo kusa, kuma zamansa na Kefi ya ƙare to. Amma kafin a kashe shi sai ya kashe shi. Shi ma kuwa don shahada dama wani yake nema a wurin Allah. Na haka magaji sai ya ɗaura sirdinsa na yaƙi, ya yi wankan shahada ya ɗauko takobinsa ya yi shirin yaƙi. Shi kuma Maloni da yaransa da suka ga magaji ya daɗe bai zo ba sai suka yi fushi suka ce da Maloni tunda magaji ya nuna maka raini ya ƙi zuwa kiranka da gaggawa to ya kamata ka je gidansa da kanka ka kamo shi, kaskantacce wulakantacce. Sai Maloni ya zaro libarba ya taho gidan magaji tare da yaransa guda biyu. Da zuwansu gidan magaji sai Maloni ya tsaya a tsoron sallama a cikin gidan. Da magaji murya Maloni da ta yaransa sai ya ce su dakata yana fitowa yanzu. To ashe lokacin da yake cewa da su dakata yana fitowa takobinsa yake zarewa, ya kuma taka likafar dokinsa. Bayan ya hau dokinsa ya rike takobinsa sai ya kalmar shahada a soro na biyu. Su kusa Maloni suna soro na farko na kofar gida. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi. Da jin wannan salatin sai Abdu jan riga ya firgita, ya san cewa magaji yake ya fito yi. Saboda haka sai ya ce da Maloni yana jin fitsari zai fito waje ya yi kafin magaji ya fito. Da fitowar Audu daga sauran magaji sai ya fada wani ramin maciji a daura da gidan, ya kunsa kansa ciki ya ce gara ma macijin ya kashe shi da magaji ya fille masa kai da takobi. Shi kuma Maloni da Abdu Tumtum ba san abin da magaji ya tanadar musu ba, sai kawai suka ga magaji a gaban su kan doki da zararren takobi. Kafin Maloni ya lura tuni magaji ya doki wuyansa da takobin ya tsinke. Maloni ya faɗi yana harba da kakarin mutuwa. Da Abdu Tumtum ya gawar Maloni a kar jini yana ta kwarara kamar ruwa sai ya fashi da kuka ya faɗi gaban magaji yana kururuwa yana cewa wayyo magaji kai mun rai dan Allah dan Annabi da Shehu Usman na tuba kai mun rai kar ka kashe ni. Sai magaji ya tashi tsaye ya ce munafikin banza, duk abin nan kai ne ka hada shi, wannan bature ba shi da laifi, kai da madaki ku ne kuka sa shi ya zo ya kashe ni. Na dai kashe shi dan kwatar raina, amma kai ba zan kashe ka ba da takobi, tashi ka fita da gudu. Audu tashi yana gudu yana kuka yana waiwayen magaji har sai da ya dan nisa, sa'an nan magaji ya bi shi ya sa doki sakaraf ya matsa shi a jikin dangan kara ya hauri cikinsa da likafar dokinsa ya farke cikin Audu, duk yayan cikinsa suka yi waje ya faɗi yana ruri.
lokacin da magaji dan ya musa ya kashe Captain Malone da Abdul Tuntun, duk jama'ar Kif masoyansa maza da mata sun fito waje suna kallon hukuncin Allah. Shi ko magaji ya daga takobinsa sama ya ce da mutanen Kifi, jama'a sai wata rana, Allah ya sada mu a Darussalam. Da jin wannan sai mutane suka rubi da kuka suna cewa Allah sarki magaji sai wata rana, Allah ya kiyaye ka. Da magaji zabar dokinsa sai je gona tasa a kokwana kamar mai tara daga Kifi. A nan ya tara duk iyalansa da bayansa da barorinsa ya ce to yau fa zamana da ku ya kare, gama na sha tafi karfin ciki na. Ya ce na kashe Bature ba don ina so ba sai dan dole, kuma yan uwansa ba za su bar ni ba, don haka zan tafi Makka da ni da ku sai Allah haɗa mu a Darussalam. Duk bayina na yanta su, mata da barori kowa yake so ya zauna a wannan gona ya zauna. Ta zama taku da duk abin da ke ciki, Allah ya ba mu alheri. Da fitar magaji daga gonarsa sai kama hanya sai Zaria, amma sarkin Zazzau ya ƙi karɓarsa. Lokacin ko sarkin Zazzau Alu dan Sidi ne da Turawa suka naɗa maimakon sarki Kwasau. Labarin kashe Captain Malone ya je kunnen gwamna Lugga, kuma gwamna ya fushi da matakar bakin ciki, don haka gwamna ya sa a kira masa ɗaya daga cikin madigan yakin sa, wato Major Boland, wanda Hausawa suke yi wa lakani da mai madubi. Lugga dai bai Malone umarni lallai ya tashi ya shiri shi da sojansa na doki su tafi neman magaji duk inda yake su kama shi ko ta halin kaka. Anjo Malone da ya amsa umarnin Lugga ya tashi da sojojinsa na doki da dawakan nan nasu masu faɗin kuturi, masu ƙarfin kirji, masu cin alkama da figen dawa. Suka shirya suka kwararo neman magaji kamar shaho ya kai bara, amma ina ko ganin ƙiyar magaji busi ba. Duk inda ya kwana ya tashi su kuma sai kashe gari za su isa wurin, wato bayan shi ya gama abin da yake ya tashi. Haka soja suka yi tabin magaji har ya shigo Kano. Su kuma suka koma suka gaya Lugga cewa magaji ya tsere ya shiga Kano, kuma dama gwamnan Lugga ya san in banda Kano ba inda za a karɓi magaji. Shi ba magaji da isarsa Kano sai sarkin Kano Alu ya tare shi a Aisami ya maraba da shi. Kashe gari ya tara duk malaman da alƙalai da sauran manyan gari ya gabatar da magaji a gabansu, kuma ya ce idan ɗan ƙaramin gari irin Kefi zai sami wanda ya kashe Bature to ina ga Kano. Saboda haka ya kamata duk wani sadauki ya yi koyi da magaji, gama kuwa shi magaji sadauki ne na daular Shehu Usmanu. Sarki ya ba magaji kyauta mai yawa, kuma ya ba shi gida unguwar Soran Dinki, inda ya zauna a cikin birni kusa da gidan sarki. Tun daga wannan lokaci magaji dan ya musa ya zama na sarkin Kano Alu. Kullum yana tare da sarki a majalisa tasa da sauran hakimai. A saboda farantawa magaji rai sai da Alu ya sa shi cikin jerin mayakan Kano. Aka ba shi gurbin Jarmai Musa Kabuwaya, saboda haka in sarki ya hawan yaƙi tare da magaji sai shi magaji ya zama a hannun damar sarki kafaɗa da kafaɗa, likkafa da likkafa. Wato shi marubucin wannan littafin shi ne ya ci gaba da cewa Abdu Tumtum da Abdu Jariga mutanen Kano ne daga unguwar Jingau ta cikin birni, kuma Abdu Jariga an fi saninsa da Abdu Babban Riga. Su biyun tare suka shiga sojan Lugga da wani abokinsa mai suna Ibrahim Mai Holi, shi ma mutumin Kano ne. Shi Mai Holi shi ne ya bani labarin abin da ya faru tsakanin Malone da magaji Danya Musa har ya kashe Malone, kuma su Abdu ne suka kulla munafincin a tsakanin waɗannan mutane guda biyu. Na yi intabiyu da Malam Mai Holi a gidansa na Mandauri cikin birnin Kano a cikin shekarar 1964, sannan ina ɗan shekara 88 da haihuwa.